أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد يوم وما سجرما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. cikin ikon Allah mun shiga rana ta 11 a watan Ramadan mai albarka shekara ta 1400 da kuma 42 kuma cikin baka 22 ga watan Afrilu watan 4 2020 masha Allah 23 ga watan Afrilu 2020 da ainihin daya. To kamar yadda aka saba akan yi tambayoyi idan da akwai bismillah in akwai. Assalamu Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da mu fara da sanar da gidajen rediyo su isa karatu da wanda yake so da saurari. Akwai gidan rediyo Aliyu FM suna sawa da karfe 5 zuwa 11. Akwai Express suna sawa da karfe 11 zuwa 12 na rana. Akwai jami'ai suna sawa da karfe 1 zuwa karfe 2 na dare. Akwai Nasara FM suna sawa da karfe 9:30 na safiya zuwa karfe 10. Waɗanda suke jihar Kaduna akwai MRCN Kaduna ana sawa da karfe 4 zuwa karfe 5 lokacin sau. Radio suna sa da turanci daga karfe 10 na safe zuwa karfe 10 da dare. Akwai wanda suke yin Abuja za su saurari gidan rediyo da yau wanda ya yi jihar Nasarawa da Kebbi daga karfe 11:30 na safe zuwa karfe 11:00. Tambayoyi. Tambaya yake cewa malam Allah ya kare lafiya. Ya ce ni ne aka tura ni NYSC a wata jiha da take kudu. Da muka je NYSC kawo sai suka tura mu wata ƙaramar hukuma. Ko da muka je can waɗanda suka sauke kiristoci. Kuma a cikin tawagar da muka tafi ni kaɗai da wasu na yi musu bayanin kaina su hana da addini na ba. Amma lokacin da su suna yin wani project su waɗanda su ba mu basiri na yi da coci. Sannan suna cikin iri wanda zai kawo musu ruwa bai kawo ba. Sai suka roƙe mu da mu kawo musu ruwa mu taimaka. An ji an yi ruwa da yin coci adalci. Sai ce mu samu nasuwa ba malam yaya halinsa. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Inda zan amsa maka wannan tambaya ta hanyar tambaya, amsar za ta fito karara. Yanzu misali, kaddara ba ruwa suke aikin gina coci ya katse ya yanke ya kare ba misali. A'a, cewa suka yi ɗauko mana naman alade don su ci gaba da aiki. Na tabbata za ka ci ba zai yi ba. Wataƙil za ka fi samun damuwa sama da a ce ruwa ne kawai. Inda za su ce, dama suna aikin nan suna kurɓar giya ne, to ta ƙare wane taimaka mana da ainihin katon ɗin giya za ka ce ainihin musulmi ne. Saboda wani ya fitowa fili gare ka. To amma kawo mana ruwa, mu gina coci. Cocin da me ake yi a ciki? Mu a imaninmu, a zagi Allah, a ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki. Wannan ita ce Allah ya kira alfitna. Kuma ce wal fitnatu ashaddu, haka kuma akbaru duk a cikin Baƙara. Fitina ta fi haɗari, shirka ta fi muni sama da wato kaba'ira, kisa.
To ashe taimaka musu da ruwa don su gina cocin da za a ci gaba da wannan badakalar taɓa darajar Allah haɗarinta ya fi naka ba su magiya in baka sani ba. Matsalar mu muna da shayi da ɗar na mu bayyana ko musu waye. Sai ka ce da shi I'm sorry, ba zan iya ba ku guduma ko wannan aikin. Saboda me? Domin kuna gina raya addini da ni ba addini na bane. Lakum dinukum waliyadin. Wani yana ganin wannan kamar yayi zafi. Sai mu ce kai ma dan kayi zafin ne a bishir ne, kai ma zafin kai can wani misali. Kada wani ka bari wai maka extremism. You are extreme wajen abin da kake so. Na fata an gane? A takeice baya halatta ka taimaka musu saboda abin da ake so a yi kasan kafirci ne a imanin. Amma abin da ya shafi ɗan adamtaka, taimaka min da abinci in ci, ruwa in sha, wannan za ka ba shi. Amma nan raya addininsa ne wanda ni ban yadda da shi ba, ni ma idan ina nawa ruwa ya katse ban ce ba ni ba in addinin shi ya hana. Lakum dinukum waliyadin. Sannan kuma ƙarin ƙarawa sura ta 5, aya ta 2, mai Allah ce, wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwani wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Kar ku taimake na kan al-ithm laifi. Ka yarda a gina inda za ce Allah na da laifi ne ko baka yarda ba? Na yarda. To Allah ce ka taimaka kai. Me matsalar? Na tsaya kan addini na ne. Kuma ku tsaya kan naku. Lakum dinukum waliyadin. So da Allah mu cire abin da muke kira inferiority complex. Jin kasawa. Ai kar a ce na ci baya. To da wannan ake rudar da yawa daga cikin musamman matasanmu da ba su da ainihin wato dafaffiyar ko in ce kafaffiyar kafa akan dandamali na addini. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Tambaya ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Allah ya saka alkhairi. Tambaya yake cewa ya samu aiki a wata ma'aikata ta tarayya. Sai suka ce da shi ya je ya ci gaba da NYSC. Har ma in ya sami MSc ya ɗora. Kuma suna biyan shi wata suna ba shi albashi. Malam menene halaccin wannan? To shi al'amari na abin da ake kira cuɗanni na al'umma ya danganta ga irin sharaɗin da kuke kai. Har ma ya tabbata cewa al-muslimuna ala shurutihim. Musulmi kullum su yi aiki da sharuɗa da suka gindaya ma kansu. Sai sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halal. To nan ma'aikata ce sun ɗauke ka aiki. Sun baka abin da ake kira shuruɗu shugul, condition of service. Za ka yi kaza. Sai ka ce to ka sami gurbi na ƙaro karatu. So ka ce je ka yi. Har ma ka je ka yi digiri na 2, Masters of Science, MSc, misali, ko Masters of Art, whatever. Je ka yi. Har ma ka je ga PhD in za ka iya. Duk ma'aikatar ta yarda. Ana biyan ka albashi. To ai sun suka gaya maka. Ba ka ba su abu ne wato dunkunkum. Kai musu dungu, zan je karatu, zan je sabi suka ce duk mun yadda za mu biya ka. Ba ka da matsala a nan. Matsalar ya zamanto haka ba a fahimci haka ba, a neme ka gun aiki ba a ganka ba, ai na je ƙaro karatu ne. Suka ce to haka muka yi da kai, to nan kana cikin matsala, nan kana cikin rigima, gara a yi ƙinƙe da ƙinƙe, a fidda biri daban jela daban tsakuwa daban tsaba daban, domin a gane inda ka dosa. Wannan idan akwai wannan sharaɗin ba ka da ishkali. Idan ku babu shi, to kana da matsala kana cin abin da bai halatta ba kenan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam ya tambaya yace mutum ne aka yi sallar asham da shi har shafaƙi da mutu. To yana so ya yi sallar dare wanda ya zai yi. Da farko dai ba a cewa shafa'i da wutar. Ko da dai abu ne da ya shahara a bakinmu, mu ce shafa'i da wutar. Ita wannan sallah da ake yi sunanta dai wutiri kawai. Ko dai ka yi raka'a ɗaya. Ma'anar wutiri lamba wadda ba ta da abokiyar tagwaitaka, ko kuwa? Kaga ɗaya wutiri ce. Biyu ba wutiri ba ce, cika ce. Ɗaya kuwa mara ce ake cewa ko? 3 mara ce. To ma'anar sallar wutiri kenan, sallah wadda take mara. Maɗayanciya, ma'ukunciya, mabiyarciya, mabakwanciya, mataranciya. Shi ne ma'anar wutiri.
Araftun? Amma da yake sallar dare za ka yi raka'a biyu ka kawo ɗaya, to sai aka yi musu karafkiya duk aka kira su da suna wutiri. To amma mutane saboda hikima su ga to ai wannan biyun ai tana da dangi, so ita shafa'i ce cikakkiya ce, ɗayan ne wutiri. Kaji inda yasa ake cewa shafa'i, amma ba haka ba asali islahan wutiri ake cewa. Kana iya sallah raka'a ɗaya, kana iya raka'a uku, in ka tashi karka zauna sai a ta ukun za ka zauna, wutiri ce. Kana iya biyar ma, wannan saboda na ƙara fayyace mana wannan bayanin ƙarara, wannan kenan. Amma dangane da tambayarsa, ya riga ya sallar ashirin a lokaci irin na Ramadan, da shi aka yi sallah kuma Allah ya taimake shi ya sake farkawa cikin dare, zai iya sake sallah? Mazhaba ce biyu. Magana ta farko hadisi na Aisha da hadisi Ibn Abbas, Allah ƙara musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarawa, bai taɓa yin sallah sama da raka'a 10, in ji na Aisha, bai taɓa ba. Ta ce ko a Ramadan ko a wani Ramadan bai taɓa ƙarawa kan raka'a 11 ba, ma'ana 8 a shamkir, 3 kuma wutare. Amma ta ce kar ka so ka ga kyansu, to wajen tsayuwa da cikar karatu da natsuwa da direwa. Ko kuma hadisin ɗan Abbas raka'a 10 ka kawo wutare 3 to sai aka sami fahimtar magabata suka ce akwai ruwayoyi wanda Imam Al-Albani ya ce duk ba su inganta ba, kuma mun fi karkata zuwa ga fatawarsa. Tunda lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya naɗa Ubay ibn Ka'ab da Tamimu Dari su raya wannan sallah raka'a 11 suka yi. To amma ma'abota fiqh suka fahimci a'a, wannan lokaci ne da mutum ke samun karsashi, da ke samun nishaɗi, zai iya sallah na rakoyi masu tarin yawa. Amma sai aka ce da su, in ko har haka ne mutum zai har 1000 kenan ba iyaka, idan ko annabi ya ba mu limit sallallahu, me yasa ba za mu rike ana abin da aje mana ba? To amma akwai waɗanda kuma suke fakewa da wannan, kaga sallar curut, wasu ma daga alamtar kai ba suke yi, magana ta ƙare. Har wannan ya sa mutane masu ragwanci sai su nemi ina ne aka fi sauri a sallar ashin. Dan uwa, kana neman aljanna a lokaci mai albarka irin wannan wanda baya maimaituwa sai sau ɗaya a shekara, kana neman hanzari, da haka abin sai ka su gida biyu. Amma mun fi gamsuwa da cewa muna nan aka wannan adadin raka'a 8, saboda mu yi kusa da wato kamanta sunna yafi mana fiye da wani ijtihadi naka. Amma idan ka je inda misali ake sama da misali kana harami suna raka'a 20 kuma sai ka ki ya zama hasara gare ka. Kalli falalla harami din sai ka bi ka cika. Haka in ka je inda suke yi sama da wannan ka bi su. Amma dai in ta bin keke da keke doron ruwaya ne, muna nan kan 8 din nan, sannan kuma mu kawo cire raka'a 3. To amma tambayar ita ce, je ka yayi wannan 8 din cikin dare sai ya miƙe, yaya zai yi sanci ai ga amsa da ka same ta. In ka tafi akan fatawar manzo Allah baya karawa, ba za mu kara ba, zahirin nasin ke. In ka tafi akan a lokacin bari na kara, shikenan sai ka sake salata abin da Allah ya hore maka, sai dai ba za ka sake maimaita wutari cikin dare ba, saboda ba a wutari biyu cikin dare. Allah ya sa kun fahimci wannan amsar da kyau. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wani ya ce ya kwana da janaba har gari ya waye. Ita ai janaba ba ta ɓata azumi. Idan mutum ya yi mafarki kai koma ya kwanta da matarsa, tunda Allah ya ce uhilla lakum lailatal siyami rafathu ila nisaikum, an halatta muku arrafathu shine jima'i da matayen ku daren azumi. Saboda mutum ya sami janaba ya kwana bai wanka ba, khalas ba shi da iskali, gobe ya je ya wanka, azumin sa ba abin da ya same shi. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Khalas, to bismillah, iqra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم
ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به. Wannan ita ce aya mai lamba 91 daidai a cikin wannan sura ta uku, suratu Ali Imran. Allah ya ce, Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walaw iftada bi. Ulaika lahum adhabun alimun wa ma lahum min nasirin. Waɗannan da suka kafirce, ka duba, innal ladhina kafaru, tabbas saboda inna harfin nasbi ne wa tawkid, hiya nasiba hiya mu'akkida. Innal ladhina kafaru, waɗannan da suka kafirce, wa matu kuma suka mutu, wa hum kuffarun alhali suna kafirai. To kenan kaga ga musifa, sun kafirce kuma har mutuwa ta riske su kuma ba su tuba ba. To sai Allah ya ce, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau tadabi. Ba za a karɓa ma ɗayansu cike da ƙasa na zinari ba, inda duk faɗin duniya zai cika ta da zinari. Ba shi ne kuɗi kan kuɗi ba? Ya ce, Ubangiji a karɓa, a yafe min. Allah ce ba za a karɓa ba. Ya salam. Gwari-gwari in mutum ya ce, inda za a cika birnin Kano da dala ta Amerika, to ba zan yafe ba. To kaga magana ta girma, dala fa aka ce ba naira ba. To nan ba misali Kano kaɗai ba kuma dala ba wanda ba ta kai zinari kima ba. Allah ce gaba ɗaya duniya ya cika da zinari. In dai ya mutu yana kafiri mushriki, inda zai bayar da wannan ya kwaci kansa daga azabar Ubangiji, to Allah ce falan yuqbala min ahadihim bil ard. Ɗayansu ba za a karɓa masa ba, ko da ya ceci kanshi da haka, shine walau ko da ya fanshi kanshi. Ya nuna maka hadarin mutuwa kan kafirci. Shi yasa kullum imani kai ta kuka Allah ya rike maka, saboda zuciya baka mallake ta ba, sai ta sauka daga kan hanya. Shi yasa annabi yakan yi addu'a sallallahu alaihi wasallam, yakan ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi, ya mai juya zukata yanda yake so, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Suka ce har kai ya manzo Allah, ya ce hanni, saboda ai zukata a tsakanin yatsun Allah ne yana juyawa yanda yake so. Kuma an kira zuciya saboda yawan juyawarta ne. Ice masu miyal insanu illa linnasihi walal qalbu illa annahu yataqallabu. An kira al-insan saboda nisyan mantuwa, kuma an kira al-qalbu litaqallub saboda juyawa. Saboda haka idan Allah ya rike zuciyarka akan imani, gode mai. Wanda ka ganshi ya kauce karkai masa dariya, roki Allah shi da shi dan kai ma ba sai ba kai ba. Allah ya samu dace. Aya ta gaba. Qarat. Sai Allah ta'ala ya ce, ulaika lahum azabun alimun. Na'am, waɗannan suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Allah kan kira azaba ce ta alimun da alhamza, wato mai raɗaɗi. Duk Bahaushe ya san ma'anar raɗaɗi ai. Akan ce harbin kunama a'udhu billah da raɗaɗi. Cizon cinnaka mai gashi da raɗaɗi. To duk waɗannan raɗaɗɗuka ɗin ba komai bane in aka ce azabar wuta. To shine Allah ke cewa suna da azaba mai raɗaɗi, wato mai tsananin zafi da bugu wanda ba a iya jure mai raɗaɗin kenan. Wa ma lahum min nasirin, ba su da masu iya taimaka musu har abada. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wani bayani Allah ya ce har abada ba za ku taɓa samun abin da ake ce masa albir ba. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai abin da kuke so
kun ɗibi wani abu kun ciyar daga abin da kuke so. To menene albir? Albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita itlahin nas. Idan ka ce albir wato nagarta kenan. Araftum? To Allah ya ce ba za ku kai ga samun darajar nagarta ba fa sai abin da kake jin kana so ka ɗiba ka ciyar da shi. Wato sai ka zamanto ba ka rowa. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai na mance ko Ibn Umar ko Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu, da an ce Ibn Umar yana yawan sadaka da siga. Siga na ordinary siga. Sai suka ce mun ga kana yawan sadaka ta tasaddubi sukari saboda me? Sai ce li annani uhibbu sukar wallahu yaqulu hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ana uhibbu sukar. Ina son siga ne sa nake yawan bashi. Ashe in kana son nagarta sai kai yaƙi da zuciya, abinda kake ji kana so ka ba da shi, musamman wannan lokaci da ake jarraba mu. Amma ka farfesun ka haɗaɗɗe na shan ruwa sai ka ji almajiri na ce ko kun ci kun rage, karka ce abin nan da rage ku bashi, wannan din za ka bashi, ka ce a kawo kwanon shi ka ɗan kamfata farfesun ka bashi, sai ka dambe da zuci dan shaɗan zai hana ka zai hana ni. Amma in Allah ya taimake mu muka samu galaba to mun ka da ja'iri mugu, ka ce taho da kwanonka sai ka bashi. To su ne matsalan almajiranmu da sun ga ɗaya ya zo kuma sai ga wajen 10 sun taho. To ai shi ne mushkilar. To amma dai ku ji tsoron Allah daidai iyawar, sai ka ce na yi abin da zan iya, khalas magana ta ƙare. Amma dai misali lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kuma ɗazun a khutuba ne magana akan aya da ta kore albir ta takaita cikin abu nawa 10. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum har zuwa dai ƙarshe ɗazun magana akai. Ba a samun albir sai idan abubuwa guda 10 sun tabbata. Saboda haka Allah ya ce ba za ku taɓa samun albir da nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na daga wani abu na alkhairi, to fa inna Allah bihi alim. Allah akan wannan masani ne. Cewa min shay'in ai. Min shay'in, duk abin da ka bayar yace min shay'in, duk karancin sa Allah ya sani. Ya tabbata a hadisi, ɗayan ku idan yi sadaka, idan Allah yi sai Allah ya karbi sadakan da hannun dama, ya ce da mala'iku ci gaba da renon sadakar, yanda ɗayan ku ke raunar ɗan duƙushi har sai ya girma ya zama gambashe shi, ran lahira a ce ga sakamakon abin da kai kila ma ka manta. La ilaha illallah. Akwai malamin da ya ce tun da na ji falalar sadaka to ko albasa na siyo wa girki a gidana sai na ɓantar albasar na gutsuru na ba da gutsure ko Allah ya bani ladan hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nana Aisha uwar mu'mini as-Siddiqa bintu Siddiq ta taɓa ba da sadakar dabino ƙwaya ɗaya. Yaron gin Abu Aisha yake cewa ya ummul mu'minin dabino ƙarce mamaki me kake? Annabi ya ce ku nemi Allah ya kare ku gabarin shiga wata koda da rabin dabino ne. To ni ba rabi na bayar ba. Dabino ne sannan kana kallo kana mamaki? Shi yasa aka ce karkare na aikin nagarta saboda abin da kake gani ba mai yawa bane. La'alla agun Allah shine mai yawa din. Haka kuma karkare na sabo. Kace dan nayi kaza. Shi wanda aka sa mai ai ba karami bane. Allah ya samu dace. Aya ta gaba. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Allah ya ce dukkanin dangi na abinci
ya kasance halattacce ne ga 'ya'yan gidan annabi Yaqub. Su ake kiransu banu Isra'il. Kaga, kalmar Isra'il kalma ce mai ɓangare biyu. Isra na nufin abd, il Allah. Araftun kamar ka ce Abdullah. To shi ne wai suke kiran kansu da suna wato Isra'il. Annabi Yaqub shi ne Isra'il ai. Don ya ce, illa ma harrama Isra'il a nafsi. Allah ce dukkanin abinci halal ne ga ainihin banu Isra'il, sai abin da shi Isra'il, annabi Yaqub kenan, ya haramta ma kanshi. Min qabli tun kafin a saukar da attaura, tun da annabi Yaqub ya zo kafin annabi Musa ne. Attaura kenan ta zo bayan wucewa da shuɗewar annabi Yaqub ne. Ulgaya musu fatu bit-tawrat, ku zo da attauran, ku nuna inda Allah ya haramta abin karanta muku. Yanzu Yahudawa akwai abin da suka haramta mu kansu na abinci kaza kaza, Allah ya ce wa ya haramta muku. Na'am, yanzu abincin da suke ci ana ce da shi kosher. Gaji kasashen Turai da Amerika zaka hatta suna da wurin sai da abinci mai suna kosher. Sun taɓa ma gaya min wata ran suka ce ai malam mu anan akwai Yahudawan da ba sa cin abincin Kirista, sun bi cin abincin mu. Suka ce Kiristoci na aika fure ne mushrikai ne, ka ji duhu na dukan duhu. Saboda har suna kyamar abincinsu, mu suke kira mu yanka musu abinci. Har sukan ce zo ku ci kosha ko kuma abincin musulmi. To amma awon da suka haramta mu kansu banda kaza wai haramta. Shine Allah ke cewa kullu ta'ami kana hillal, duk abinci an halatta musu, sai abinda shi annabi Yaqub Isra'il ya haramta mu kanshi. Araftun tun kafin a saukar da at-taura, in ku kun dage qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, ku taho da at-taurar ku karanta ta keke da keke, ina ne Allah ya haramta abin da kuka haramta, ina ne ku karanta in kun kasance masu gaskiya ne ku. Kuma wannan uslubi ne mai kyau. Duk wanda ya da'awar cewa Allah ya haramta sai mu ce to kawo aya, ba rigima. Allah ya halatta, kawo dalili, kawo nassi. Kuma ina son gaya muku wata ka'ida, duk abu inda ya tabbata haramtacce ne ya tabbata, to kada wani ya bata maka lokaci ya ce ka kawo dalilin abun nan an haramta shi, sai mu ce a ayan haramtacce ne, yanzu kai ne za ka kawo inda aka halatta. Misali wasu kan ce bikin happy birthday to you, sai wani tambaye ni malam mun yi musu magana, sai suka ce to a kawo mana inda a Qur'ani Allah ya haramta. To kaga wannan sakarci ne, domin idan abu ya tabbata haramtacce ne, kai da kake son ka kore haramci, kai ake bin ka bashi na korewa, ba ni da nake tabbatar da haramci. Wannan din saboda na ga muku manhaji ne, kar wani ya wahalar da kai. Abin da yake tabbatacce kake son ka kore shi, kuma ka ce a baka dalilin cewa ba kore bane. Kano ita ce babban birnin jihar Kano, wani ce a ba ita bace, kuma a kawo masa hujjar cewa ita ce birnin jihar Kano, sai mu ce kai da kake korewa, kai za ka kawo dalilin kore ta daga wannan matsayin. Ban gane ko kun gane ba. To wannan muhimmi ne a duniyar tattaunawa da ma ja in ja ta fuskar ilimi. Qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ce ne da su ku kawo at-taura din, ku karanta ta in kun kasance masu gaskiya ne. To ina at-taura take a yau? At-taura wadda aka ba annabi Musa ina take yau? Ba za ka ce ita ce littattafan nan guda 5 da ake kira tsohon alkawari a cikin Bible ba. Littafin da suke kira ainihin farawa da fitowa da kubuwar shari'a da labaru da kuma lissafi. Wasu ne guda 5 ana kiransu da Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Waɗannan ba za ka ce su ne at-taura da Allah ya ba annabi Musa ba, an canza su. Abinda suke rike da su ana kiransu Jimara da kuma Mishnah. An gane ko? Da kuma Talmud. Su ne manyan, amma hakikanin abinda Allah ya ba annabi Musa
to sallah ce ku kawo attaurar ku karanta ta in ku masu gaskiya ne. Za ga attaura tana tabbatar da manzancin annabi Muhammad, tana tabbatar da gaskiyar musulunci, amma sai aka kautar da ita saboda son zuciya. Ci gaba. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. فمن افترى duk wanda ya kirkiri ƙarya shine iftara ke. Fa lissababiyya ko litta'aqibiyya. Sababan lima samita qad sabaq fa duk wanda iftara ya kirkiri ya ƙagi ƙarya ya liƙa ya dangana ko kace danganta ga Allah min ba'di zalika bayan wannan hujja ta fito ƙarara an ji ta an karanta an fahimce ta to fa'ulaika al-mawsufuna bima dhukir min al-iftira wat talfiqat wal kadhib waɗannan hum adh-dhalimun to sune adh-dhalimai shi ko adh-dhalimi me kai abu ba mahallinsa ba suka ce asalin zalunci ka aji abu ba mahallinsa ba. Shi yasa shirka ita ce uwar zalunci, saboda mai shirka ya ɗauki ibada ya kai ta inda ba macancantarta ba ne. Misali, wa za a bauta mai, wa za a yi masjuda, wane ne al'akbar shi ne Allah. Sai ka kalli wani makhluki ka ce shi ne akbar, to wannan shi ne zalunci kan zalunci. Kamar yadda annabi Luqman a cikin sura mai lamba 31 aya ta 13 ya ce da shi ya bunayya la tushrik billah inna shirka azim. Araftum? Saboda haka waɗanda suka kirkiri ƙarya suka danganta ga Allah bayan wannan bayani ƙarara to fa'ula'ika ay fa'ula'ika al-mawsufuna bima dhukir hum adh-dhalimun sune haƙiƙanin adh-dhalimi. Kaga nan sai ya abbara su bi shibhil jumla al-ismiyya kuma sukan ce yin ta'abiri da jumla masunanciya ya fi shigar da ma'ana ga ƙwaƙwalwa sama da ta'abiri da jumla ma'aikaciya. Kun gane kuwa? Idan misali, yanzu ka ɗauki misali, Allah ya ce kullu nafsin me? Bai ce kullu nafsin satadhuqul maut bala. A'a, ya sifata duk wani mai rai kawai sunan shi ma kawai dha'iqatul maut. Jumla ce ismiyya wasfiyya dha'iqa. To kenan ma'ana duk mutum mai ɗanɗanan sunan shi kenan mai ɗanɗanan mutuwa suna ne, amma inda an ce zai ɗanɗana wannan aiki ne ai. To abinda aka sifata da aiki bai fi ba da ma'ana ba sama da abinda aka ce a suna ne. Har yanzu ba ku gane ba. Ga misali na biyu, wanda ya ce da wani kai dai sha ne shin mai ruwa uku. Shi mai ruwa nawa? Sha. Allah ya kiyaye. Kaga nan suna ne ko aiki ne? Ya ce sunan shi kenan. To wannan ya fi ciwo sama da kace da shi ba na son shashanci. Ko kuwa ma'ana ga shashanci can ba na so karka je wurin. Amma ka ɗauki rigan kaya amma ka ce ai sha ne kai. To wannan ya fi ciwo saboda ya aibata shi ta hanyar jumla masunanciya da suna ne nan. Jumla ismiya kenan. Sabanin jumla ma'aikaciya aikatau ba na son shakokar kai shashanci. Ma'ana kai ba shashashin bane. Gashi can karka je wurin. Amma yace shine gaba ɗaya fa. To shine mana fa ulaika humuz zalimun sune azzalimai ba ma yazlimuna ba. Da fata kun gane ma'anar da kyau. So a ce mutum an sifata shi da cewa shi azzalimi ne, wannan mummunan abu ne. Na'udhu billahi min an nakuna min adh-dhalimin. Aya ta gaba malam. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Aya mai lamba 95 kenan a cikin wannan sura mai lamba 3 Ali Imran. Qul ga ya mun sadaqa Allah ya gaskiya. Kace Allah ya yi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim maza duk ku bi hanya miƙaƙƙiya ta annabi Ibrahim. Hanifan hanya ce miƙaƙƙiya dodar wanda ta kauce ga barin shirka. Wama kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim samsam bai kasance daga cikin mushrikai ba. To daga nan ne wasu ke cewa
to menene hukuncin idan mutum ya ƙara karatun Qur'ani ce sadaqallahu alazim? Wasu na ganin babu dalili na idan mai qira'a ya ƙare ya ce sadaqallah. Wasu suka ce ba Allah ce kul sadaqallahu Qur'ani ba? To Allah ba shi bane mai gaskiya? Ni ban kallo na a matsayin wata khilafa na wani ta wani jale-jale akai ba. Dama ai sadaqallah. Kuma wa man asdaqu min Allah qila haditha. Babu illa iyaka suna cewa to ai ba a samu ne a tsarin magabata. Annabi ya sa ɗaya daga cikin sahabbai sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani dan Mas'ud da ya kai wata gaba sai ce hasbuk, ya ishe ka. To suna ganin kai ma ka ce hasbuka din. Amma ala kulli halin ba zai zama mai muni ba tunda Allah ta'ala ce qul sadaqallah, ce ne Allah yayi gaskiya. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Ce ne Allah yayi gaskiya. Ku bi hanya miƙaƙƙiya ta annabi Ibrahim hanifan, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-'alamin. Ci gaba. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا الله أكبر وهدى للعالمين فيه آيات بينات. عرفتم؟ الله يتي أي فرقون جدا. إن أول بيت فرقون جدا وضع للناس da aka ajiye mutane a bayan ƙasa don bautar Allah, ba baka san shi ba? To lallazi bi Bakkata mubaraka shine dai wannan gida da ke Bakka, Ka'aba kenan. Gida mai albarka. Makka ana kiranta Bakka da ba. Bakka kuma ana ce mata Makka. Ta fi shahara da Bakka. Kun san dalili? A cikin ilimin al-lughawiyat, ilmin lugha, akwai zumunta tsakanin ba da mi'ara. Ƙwarai kuwa. Su kaɗai ne ake kiransu haruffofin al-itbaq. Masana harshe suna kiransa the bilabial letters, bilabial. Ba da ma. Su kaɗai ne baka isa ka faɗe su ba sai leɓen sama da ƙasa sun haɗe. Ka jarraba ka gani. Bagauda. Ka jarraba. Ka jarraba sai sun haɗe. Duk iyawanka wallahi sai ka haɗe su. Bakori. Bagadada. Ba'un kenan. Sai kuma mi'ara. Masarauta. Malumfashi ba zai yi ba ne sai sun haɗe. To leɓen da ba zai yi a faɗi harafi ba sai sun haɗe biyu, su ake kira harfal itbaq. Haruffa biyu da suke rufuwa su ne bilabial. Shi yasa misali zan ba ku, kuskure ne mutum ya rubuta ɗan batta ya sa DAN, ɗan batta. A Hausa kuskure ne, kwaɓa ne. Sai dai ka ce ɗan batta da M da B don tare suke a harshen. An gane? Yau haka in aka ce ɗan bala sai don kana son ka ce ɗan daban bala daban. Haka ita kalmar ɗan batta in dai za ka raba su ne ɗan, to ai ba haka Bahaushe ke faɗa ba, haɗe su yake dole ka. Ina so ku fahimta. To wannan zumunta ta haifar da samun ainihin Bakka da Makka a haɗe. Duk harufa suna da asalin su ai. Kun gane? Ba ku wani misali, aje wannan. Duk harufan bature daga A har zuwa C har zuwa Z. Kun san daga yanayin? Na'am? Daga yanayin? Dukkaninsu I ne da kuma C. Ka duba da kyau. Daga A, B, C, D har zuwa Z, dukkaninsu harufa ne biyu suka gina su. I,
da C. In ka ce A ne guda biyu ai manya da ƙarama a tsakiya. Ina ba ku misali alaƙar harshe ne kawai. In ka ce B, A ce da kuma C guda biyu kai kwana da su. C, ya C shi ɗaya misali. D fa, A ce da C kai kwana. Har ƙarshe haka za ka samu. Har Z, duk ai ne ƙanana, duk hikima ce da dabara kawai. Y, ƙananan ai ne da ai dogon lugawiyat kenan ba lagawiyat ba. Ba lagawu ba, luga muka ce. Araftum? Saboda haka nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ainihin wato inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata, lalle gida na farko din nan da ka ajiye mutane a ban ƙasa, wanda shine ke Bakka ai. Mubarakan gida mai albarka wa hudan kuma shiriya lil alamin ga dukkanin halitta. Fihi a cikin wannan gida na Ka'aba ayatun bayyinat, akwai ayoyi masu ban mamaki karara zaka gansu. Allah ka ba mu ikon zuwa Ka'aba. Mu samu sallah cikin ta ya rabbal alamin. Maqamu Ibrahim, misali ga maqamu Ibrahim nan. Abin al'ajabi. Ka je kai dawafi. Ka fara daga Al-Hajarul Aswad. Kewaye nawa? Na? Kewaye nawa ya jama'a? Ukun farko za ka yi mai sassaka ko sassarfa a wani dawafi, musamman da suka yi hajji ina tambayar ku a wani irin dawafi? Dawafin kudu, banda na ifada, banda na wada'a, za ka yi sassarfa ukun farko, kuma za ka yi al'ittiba. Na'am, shi ne ka sa ainihin harami a kafaɗa kafin da kafaɗanka a ukun farko kawai, da ka ƙare sai ka rufe jikinka. Matsayi ga mutane malam, ka ga mutane sun bar damatsan su bala a fili throughout, hada khata. Da ka ƙare sai ka zo bayan maqama Ibrahim ka yi sallar nafila raka'a. Allahu akbar. Wato in ka ga Ka'aba kwarjinin kawai ya ishe ka. Daga ce wannan ɗakin Allah, Ubangiji ni bawanka, miskini mai zunubi, ni ne har kai min baiwan ganin wannan ɗakin ya Allah? Za ka yi mamaki ka ga tsoho ɗan shekara 90 yana dudduke har yake ina Ka'aba take a Makka. Ka ga yaro matashi, ka ga wasu sun tafi da 'ya'yansu sun ɗora su aka faɗa saboda sha'ar wannan gida mai albarka. Za ka ce kai Allah ya mutunta wannan wuri. Kowa kuma dole ya yi sallah yana fuskantar wurin. Wanda daraja kake nema ku? Sallah a cikin Ka'aba na daidai da sallah nawa? 100,000. 100,000. Duk wanda ya sallah a harami yanzu, ya salam, lada 100,000. Kai jama'a, idan ku a masallacin Annabi Muhammad ne a Makka, 1,000. Idan ku a masallacin Kudus ne 500, Ka'aba ta tafi da falalar. Inda za ka sami dama ka yi salloli 5 a Ka'aba kana da lada 500,000. Idan ku kai sallah a masallacin Kano a ko'ina, to Allah ya karɓa mana. To ka haɗa? The difference is? To, shi yasa har suke cewa ma, aiko i'tikafi ne ma ba za a yi ba sai a masallacin Makka ko Madina. Lalala muka ce ba haka bane. Na'am, i'tikafi mafi cikan lada, na'am, granted, ya fi lada a waɗannan wurare guda uku. So Ka'aba ke akwai ayoyi da yawa. Kalli rijiyar Zamzam, rijiyar nan ruwan bai kare ba, shekaru aru ruwan nan, ayatun bayyinat. Ka'aban nan ka ganta tun zamanin farko, gata nan das, aya ajiyayya, tun makircin kafirin duniya sun yi, gata nan Ka'aba ce. Al-Hajarul Aswad, kalli kofar, kalli
rukunul yamani, kalli rukunul iraqi, kalli rukunul shami. Ya Allah, kalli cikan al'umma. In ba don wannan annoba da ta same mu, ka ga Ka'aba mutane tsalle ba, sai ka ji ba daɗi. Kwarjinin ya fi daɗi ka ga jama'a dandazo da magamami na mutane. Ya fi daɗi. Kama ya muka iya haka Allah ya kaddara. Zai wuce da yardan Allah. Kuma za mu je Ka'aba insha Allah. Sanusalli fil Ka'aba wa natuful bait da yardan Allah. Saboda Allah ta'ala ce wannan gida akwai ayoyi na fili ƙarara. Kalli maqama Ibrahim, wato matsayin nan ta annabi Ibrahim, inda ya tsaya ya abin. Har wasu na cewa inda za ka leƙa za ga shacin ƙafar shi. Aya manya-manya. Sannan ka je mas'a wajen Safa da Marwa. Aya ka hararo inda Nana Hajar ta dinga zariya daga kan dutsen Safa zuwa Marwa. Sannan ka je Al-Hatim da suke kira Hijr Ismail, ba sunan ba kenan, sunan shi Al-Hatim, za a gan shi kamar wata. Sannan ka ga inda suke kira Indurarar Rahama, mutane ke faɗin wannan magana. Al-Mizab, aya malam. Nan ne za ka je waɗanda ke gabas da Ka'aba suna kallon yamma. Dole, waɗanda suke yamma da Ka'aba suna kallon gabas. Waɗanda suke kudu da su kalli arewa. ‘Yan arewa suka kalli ina? Kudu, je ka Madina. Ayatun bayyinat. Har suna cewa bincike ma ya tabbatar Ka'aba ita ce center tsakiyar duniya. To wannan yana damun kafiran duniya. Allah, wannan haɗuwar, wannan cincirindon, wannan balbela da magamami da dandazon yana hana su bacci. Muka ce mutu bi ghaizikum inna Allah alim zati sudur. Ya kuka iya, wannan addinin Allah. Ka'aba ce ke haɗa mutane lokacin ibada a tattauna matsaloli ta fuskar siyasa da zamantakewa da misali. Allah ya ƙara kariya ga ɗakinsa. Ya ƙara baiwa shugabannin wannan ƙasa da Allah ya ba su amana kula don ya ba su ƙarfin gwiwa. Ya kare su daga faɗawa cikin abin da yake ba daidai ba. Saboda wannan wuri ne da dukkanin mumini zuciyarsa na wurin. Madinan Annabi? Za ka so zama a Madina ai? Inda jiki mafi tsarki ke kwance? Ko don wannan? A Makka? Inda aka haife shi? To me kake nema a duniya kuma? To da haka dole ne mu ci gaba da addu'a Allah ya kare wannan ƙasa, ya kare shugabannin, ya kautar da su daga bin mummunan abu. Duk ba ƙaramin mushkila ba ne. Araftun? Saboda ka Allah ta'ala ya faɗa kamar da muka ji. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin ko fi ayatun bayyinat maqam Ibrahim. A ciki akwai ayoyi wanda suke na fili ga maqam Ibrahim nan wa man dakhalahu na'am kana amina. Kaji karin bayani. Wa man dakhalahu wanda ya shige shi ne. Na'am, lamirin wanda ya shige shi, lamirin na menene? Ya jama'a, in Ka'aba sai ce wa man dakhalaha dan ta ce. Lamirin menene? Lamirin albayt. Albayt saboda bayt ai muzakkar ne. Wa man dakhalahu wanda ya shige shi wannan daki Ka'aba, ma'ana wanda ya shiga wannan sansanin, to kana amina, ya kasance amintacce, secure. To nan ne na taɓa jin wani malami da daɗewa ya ce an samu wani kafiri mustashriki orientalist da ya ce to ya ko musulmi kun ce duk wanda ya shiga Ka'aba amintacce ne. To ya aka yi a 1979 wanda suka san tarihin sun sani 79 shekara nawa kenan 79? Ku lissafi 49 ko? Shekara 42. Akwai abin da ya faru a Ka'aba. Wani mutum ana kiransa Juhaiman da shi da Muhammad ibn Abdullah al-Qahtani suka yi da'awar cewa shine Mahdi. Juhaiman din nan abin bakin ciki hatta a jami'ar Madina mai karatu. Dan ka san bata tana yar suka kowa.
sai ya zama suruki na shi wannan alƙaƙani, sai suka yi da'awar cewa shi ne mahadin da ake nema. 79 na mance wani wata ne, wallahi suka shiga Ka'aba da mutafajjirat, bindigogi da babamai, amma a cikin wato makara sai ka ɗauka gawa ne. Limamin harami a lokacin ko a Sharqawi ne ya yi sallah aka rutsa da shi, sai da ya kusan sati 2 ba a yi sallah a Ka'aba ba, ana ta ta kashi da su. To sai shi wancan kafir ya ce, to kun ce wanda ya shiga amintacce ne, yaya aka yi 79 mutane ba su samu amintuwa ga barin harin wannan mutumin ba? Ta kaga sai ya kama kwakwal wanda bai yi karatu ba, ya ce to kaga haka ne fa. To sai wancan malami ce ai Qur'ani ai balarabe ne kuma yana cike da balaga, ba mai gane shi sai wanda yake baligh. Ina faɗin wannan dan ku sani, domin zamanin ƙalubale ne a yau. Sai ce to ai magana a larabci ta kasu gida biyu, ko dai labari ake baka ko dai insha'i ne. Labari shine wurin da kake da damar ƙaryatawa ko gaskatawa. Idan ka ce an yi tafsirin Ramadan yau a masallacin sahaba a unguwar Kundila, masjidin sahaba, sai mu ce gaskiya ne. Haka ne ko ba haka bane? Idan kuka ce bara haka ainihin ana yin cikan da aka yi bana, sai mu ce ba gaskiya bane. Kaga labari kenan, inda kake da inda zaka ce gaskiya ko ba gaskiya ba. Yace to wannan ba labari Allah ke bayarwa ba. Ballantana ka ce ƙarya ciki, da ya ce wa man dakhala wanda ya shiga ba labari bane. Wannan insha'i ne. Insha'i kuma shine ƙiri. Insha'i kuma ta kasa magana gida 5. Amrun wa nahyun wa tamanni wa istifham wa nida. Insha'i ko dai zamanto umarni ne, nace da kai tashi ka tafi. Idan ka ki tafiya, to ina fuska karetawa anan? Ban ce ka tafin bane? Kai ne ka ki. To irin wannan salon ne wannan magana ta zo, da yace wanda ya shiga amintacce ne. Zan kuma gaya muku ma'ana abinda Allah yake nufi ya bada umarni, ma'ana aminu kulla man dakhala hadha fala tuqatilu. Ya ku musulmi ku sani fa, duk wanda ya shiga gidan nan ku sani amintacce ne, ba a yakar shi. Shine ma'anan sakon. Saboda idan wani fandararre je kawo yaki, magana Allah ƙarya ce, shine fandararre kibin doka. Kamar kai ne ka ce ba a fitsari a nan, to sai ga wani shallara fitsarin, to ƙarya kai? Ba a fitsari a nan, kamar labari kai, amma hani kake. Wannan shi suke kira khabarun mafaduhul insha. Ban gane ko kun gane ba. Sautari za ga an rubuta no smoking, ba a mai, kuma wani sai sha, to ƙarya ne. Umarni aka bari bai bi ba, to shine ma'anar wannan maganar. Wa man dakhala kana aminan ay aminu kulla man dakhala hadha albayt. Duk wanda shiga wannan daki musulmi ko ke kar ku taba shi. Allah na bada umarni ne, amma sai ya saka maganan a cikin khabari. Wanda ke da karancin arabiyya da balaga sai ya to ai ga irin ta nan. To kaga zalika mabdul ilm. Wannan malami yayi masa tattas da bayani na ilimi. Ai abinda ake nufi insha'i ne. Insha'i kuma ko dai al'amru ne ko an-nahyu ko at-tamanni ko istakonida. Amrun yi, nahyun karkai, tamanni buri, ina ma a ce ina da. Ta ba ƙarya bane, buri kai ai. Ba fuskar ƙaryatawa ko gaskatawa. Shine tamanni. Istifham tambaya, ina ce masmuk ya sunanka. Ba fuskar ƙaryatawa anan ai. Tuna ai ba labari bane. Sannan akwai kuma mai nida, kira, ya haya. Ba fuskar ƙaryatawa anan. To haka balaga ta kasa magana gida 2, saboda shi Qur'ani bi lisanin ne arabiyyin mubin. Dole kuma ka san larabcin nan. In ba haka ba, kila da wancan maganan kafirin sai ta rikita ka. Amma ina wai kifi na ganin ka mai jar koma. Saboda ka wannan aya ba ta zo bane, a labari ne kamar a zahiri, amma insha'i ne. Insha'i kuma ina jaddadawa ta kasa magana gida 5, imma amr wa imma nahi wa imma tamanni istifham wa nida. Wa man dakhalahu kana amina,
duk wanda ya shiga wannan gida na Allah ku sani fa amintacce ne ku banda yaki shine ma'anar magana. Walillahi ala nasi hijjul baiti, kuma ya tabbata ga Allah, haƙƙi ne na Allah mutane su hajjaci. Dan ya ce walillahi, haƙƙi ne na Allah. Yana daga cikin shika-shikan musulunci guda 5 hijju. Ma'anar hijju a ziyara. Dan ya ce faman hajjal baita aw itamara. An gane? So wanda ya ziyara kenan. Saboda haka haƙƙi ne daga Ubangiji a ziyarci ɗakin Allah. Amma man istata ila sabila ga wanda ke da iko. Ashe aikin haji dole ne, amma ga wanda ke da iko. Me iko? Abu ne 2, kuɗi da lafiyar jiki, abu ne 3 ne kai, suka ce kuma da hanya lafiyayya. Ko da ga kuɗi, ga lafiyar jiki, amma ana ta fashi. Jirgin ma akwai masu fashi a sama. Da kaga za samu tsoro kenan. Ko ba haka ba. Yanzu kaga da akwai masu tafiya aikin hajji ta hanyar Hajj by road misali. To amma tun da hanya ta rikici, ana samun tsotsayi, kaga abun sai dan tsaya alal misali. Kakanninmu a da can a ƙasa suke zuwa. Ni na taso ne waye na ga tsohon da ya aikin hajji aka ce a ƙasa. Muna ce da shi Alhajin Zaria. Suka ce a ƙasa ya tafi. Shi yasa idan ka tafi Sudan zaka ga da yawa daga cikin Hausawa sun zama Larabawa. Daga aikin hajji ne fa suna tafiya, suna noma, suna zango, wajen dawa barin dan huta nan shekara da barin huta shekara 2 shikenan. Kuma ka san shi mushkilar Bahaushe, ni ba na zo zama bane, zan tafi kwana 2 shekara 30 yana ban zo zama ba a gare misali. Yawanci haka suke, inda zaka je irin su Agege da Port Harcourt, ni ba na zo zama bane, ai nan kurme ne. Ya kurme ka shekara 50 kana magana kurme? Duk inda kake kasar ka ce ka zauna wurin, su da suka zauna a taku kasar bugashin su mamaye kuma har a Kano kana da inda ake kira no man's land. Muna da sakarci mu canza irin tunanin. Duk inda Allah ya zaunar da kai zauna, aina ma wajadta fa aqim wa ardullahi wasi'a. Araftum? Da haka duk wanda ya shiga wato ainihin aje aiki bisa iko. Kun nuna lokaci ya riga yayi, amma ku bari mu jira. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah mawadaci ne gabarin halitta. To matsala ana ita ce, kenan wanda bai je aikin hajji ba ya kafirce kenan, ba ka ake nufi ba. Ƙarin bayani Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.